Sunana Musa Umar. Malam Musa, mun ga raunuka a jikinka. Wannan abin ya ritsa da kai ne? Ya ritsa da ni labai. To ya abin ya faru? Wato da aka jefa na farkon to shine mun je muna so mu ceci sauran, shine suka sake jefowa. To da yake Allah ya sa yana da rabon shan ruwa, shine ya wurgar da ni can. Allah ya ban sa na tashi na nufi asibiti na je aka min wa'annan treatment. Kai da su waye kuka kai ma waɗannan na farko ɗauki? Lokacin muna da yawa don muna tare da har da wani da ake cewa marigayi Jibru dogo, tare da shi ma muke. Yana Musa ya za a yi da wannan, ya za a yi da wannan. Na ce to ya za mu yi tunda Allah ya riga ya kuma da shi. Na rungumi yaro na kai gefe na ajiye, ina neman mashin din da zai dauke shi in kai shi asibiti, sai aka sake jihowa. Wato yaron ka na asibiti a halin yanzu? Yaro na ko dai ba asibiti, duk sun rasu duka guda shida. Dukkan shida sun rasu. Wato baya ga 'ya'yan naka sai kai kuma kai? Sai ni ma na sai abin ya same ni. Misalin karfe na wannan abin fa? Lokacin wajen misalin kusan 11 ne da wani abu a lokacin. Akwai wani dauki da kuka samu daga jami'an? Babu ko daya har yanzu. Yalla bai mu samu daukin komai ba.